ya sake faɗa har sau uku, ala hal ballagtu qulna na'am. Gaba ɗaya sahabbai suka karba suka ce gaskiya ne, haka ne ya manzon Allah, ka isan muna da sakon Allah. Duk abin da Allah ke so gare mu mu aikata ka gaya muna, ba abin da ka bari wanda baka gaya muna ba. Duk abin da Allah ba ya son mu aikata ka isan muna, ba wani abin da ka rage da baka isan muna ba. To shi yasa ake gani yanzu duk wanda zai kawo wani abu cikin addini na bid'a, ci ga wani abu a yi shi ana samun lada, ana samun gafara, ana samun ainihin tsira daga wuta, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam bai isar da shi ba, to kenan kaman kana musu wannan bayanin da Allah ya yi. Yace shi na isan muku da komai da abin da Allah ke isan muku. To saboda haka a yau idan wani ce ga wani abu da za a yi a samu lada, a samu gafara wajen Allah, wanda annabi ne ya gaya masa daga shi sai annabi, saboda haka me yake nufi? Yana tuhumar annabi ya ɓoye wani abu kenan bai isar ba, shi kaɗai ya faɗa ma. Bai faɗa mu Abubakar ba, bai faɗa mu Umar ba, bai faɗa mu Usmanu ba, bai faɗa mu Aliyu ba, amma shi ya ga annabi ido da ido. Annabi ya gaya masa ce je kai kaza za ka samu lada, je kai kaza za ka samu aljanna. To saboda haka wannan yana ainihin karo ne da wannan abin da wannan hadisi yake faɗa. Allah ya kiyashe mu. Qulna na'am, Allahumma shahad. Sai annabi ya ce to ya ubangiji kana shaida. Allahumma shahad, Allah kana shaida. Al'ummata sun ce na isan musu da saƙonka gaba ɗaya, kai ne shaida na ya Allah. Sun faɗi sun ce na isan musu da saƙo gaba ɗaya. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Alhamdulillah ne zamu takaita abinda muka samu ya zama daidai. Muna roƙon Allah da mu da masu kallon mu da sauraron mu ya tara mu aladarsa. Kuskure wanda muka yi muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana, ya shafe kurakurai daga zukatan masu kallon mu da sauraron mu. Muna roƙon Allah ƴan uwa musulmi na Palestine, Allah ya ɗauke musu abin da suke ciki na musiba, ya kawo musu sauƙi, ya kawo musu kwanciyar hankali, ya maida musu ainihin zaman lafiya da yankunan su da walwala kamar sauran musulmi na duniya baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.